ai na ji kuna da labarin jiya abin da ya faru a Mali. To ya rage Niger kenan ko, saboda haka ya kamata shugaban ƙasa na Niger shi ma ya tattara kenan. Niger, notre cher pays nous appartient et c'est à nous de forger son destin, Inch'Allah. Vous avez désormais en face de vous un peuple qui a pris son destin en main. Nous n'acceptons aucun chantage, aucune intimidation, aucun préalable. Tous unis pour la sauvegarde de notre patrie. Kun da ji abin da General Darmi Abdurrahman Chani ya faɗa, idan ƙarshen mutum ya zo za ka same shi dare shi za ta zamtowa ita ta maguwa shi ta mutuwa. Irin wannan ne kuke nan kuna yi, to na asirin ku kenan ku zanka hitowa kuna magunguna akan ƙasashenmu, ku zanka hitowa kuna tentative akan ƙasashenmu. Insha Allah sai mu ruguza ku. Insha Allah waɗannan ƙasashe sai an lalaba cikin dukkan waɗannan ƙasashe guda uku, ba za a taɓa samu inda an kaci ga an kama mutum ga can da bindiga da sunan ta'addanci ba. Ku matsa.